Yariman Saudiya Mohammed bin Salman ya bayar da umarnin dakatar da ƙarin kuɗin haya har na tsawon shekaru 5. Wannan sabon dokar zai fara aiki 25 September na 2025. Wannan sabon dokar ya shafi gidaje da kuma wuraren sana'a. Duk wani mai gida wato landlord da yake so ya ƙara wa gidan shi kuɗi dole sai ya yi appealing. Sannan a yi la'akari da ko gidan an yi renovating ko kuma kuɗin da ake biya ya yi kaɗan. Idan ya yi haka ba tare da ya yi appealing ba to zai biya tara. Sannan duk wani whistleblower da ya kai ƙara za a ba shi kaso 20 cikin kuɗin da aka karɓa na tara. Mai gida landlord bai isa ya tada wanda yake haya a gidansa ba har sai wanda yake hayan ya tashi don kansa. To fa an sace munduwar zinare na Fir'auna mai shekara 3000. An rarraba hotunan zuwa ga jami'un aiki daban-daban har da filayen jirgin sama da tashoshin jirgin ruwa don kar a gudu da shi ƙasashen ketare. Munduwar mai ɗauke da ado na musamman yana da matuƙar daraja tun zamanin Fir'auna. Wasu na danganta shi da gumakai na da, tsofaffin gumakai na da wanda suke bauta ma a can baya. Munduwar yana cikin kayayyakin da ake shirin tafiya da shi wani gagarumin taro da za a yi na baje koli na kayan tarihi a ƙasar Italy. An kafa kwamiti domin gudanar da bincike kan sauran kayan tarihin a tabbatar cewa suna nan daram. Gidan tarihi na Masar ya fi daɗewa a yankin Gabas ta Tsakiya kuma yana ɗauke da kayayyaki daban-daban har guda 170. Akpabio ya janye ƙarar ɓatanci da ya shigar kan Sanata Natasha a gaban kotu da sauran ƙararraki da ya shigar. Shugaban majalisar ya ce ya janye ne bayan ya ji wa'azi a coci. Ya ce limamin coci ya yi nasiha kan yafiya a yayin da ake shirin shiga sabuwar shekara, inda ya umarci lauyoyinsa da su janye duka ƙararraki guda 9 da aka shigar a kanta. Sai dai mu ce Allah ya kyauta. Kotu ta ba da umarni a kama wata kwamishinar jihar Ondo bisa cin zarafin wata alƙali. Kwamishinar harkokin mata na jihar Ondo ta ci zarafin wata alƙali a harabar ofishinta wato a Women Affairs, inda ita alƙalin ke ganawa da wata permanent secretary. Alƙalin ta ce mata ta daina zaginta amma kuma kwamishinan ta ci gaba har tana dukan ƙirji tana cewa ko chief judge na jihar bai isa yana magana tana magana ba, inda kuma ta ce idan ta gama da ita alƙalin ko gwamnan garin ba zai iya cetonta ba. An shigar da ƙara a kotu ranar da za a yi zaman farko ita kwamishinan ba ta zo ba, ta ce tana wani asibiti a jihar ba ta da lafiya. A halin yanzu dai an ɗaga ƙara zuwa 12 ga watan Januwari na 2026. Sai dai mu ce Allah ya kyauta. Za a fara gwajin ƙwaƙwalwa wato taɓin hankali kamin saurayi da budurwa su yi aure. Ana shirye-shiryen fara gwajin ƙwaƙwalwa kamin aure don gujewa yawan rigingimun da ake yi a gidan aure. Mataimakin kwamandan Hisban Kano Aminuddin ya ce yawancin rikice-rikicen da ake samu a gidan aure matsalar ƙwaƙwalwa ne. Ya ce zai rage yawan kashe-kashen aure sannan ya ba ma'aurata zaman lafiya su yi rayuwa mai tsawo da kwanciyar hankali. Zawarawa ma za su yi wannan gwajin kamin su sake wani aure. Ya yi kira ga iyaye da su yi bincike kamin su aurar da 'ya'yansu. Idan ba ku manta ba wata a Farawa Quarters ta kashe mijinta wata 2 da suka wuce bayan aurensu da kwana